أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. yan uwanmu jama'ar musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bisa da sharuɗan shari'ar musulunci, muna farin cikin sanar da ku cewa yau alhamis 29 ga watan sha'aban 1441 bayan hijira shugaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi daidai da 23 ga watan Afrilu shekara 2020 miladiya. An kawo ƙarshen watan sha'aban 1441 shekara bayan hijira. Mun samu labari tabbacin ganin watan Ramadan daga shugabanni da ƙungiyoyin addinin musulunci daga ko'ina a cikin ƙasar nan, kuma kwamitocin dubin wata na ƙasa da na jihohi sun tantance kuma mun tabbatar. Bisa da haka gobe juma'a 24 ga watan Afrilu ta zama ɗaya ga watan Ramadan. Saboda haka muna kira ga jama'ar musulmi da mu tashi da azumi gobe na Allah subhanahu ta'ala ya kai mu. Muna son mu yi amfani da wannan dama mu ƙara kira jama'ar musulmi da mu yawaita ayyukan ibada a cikin wannan wata mai alfarma mai albarka don samun gafara Allah subhanahu ta'ala da kuma alherinsa. Mu kuma ci gaba da yin addu'o'i na musamman da wannan hali da na duniya ta shiga na annobar covid-19 domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo muna ƙarshenta. Muna ƙara kira da abin dukkan tsari da hukumomin lafiya na ƙasa da jihohi suka bayar domin kauce ma kamuwar wannan cutar. Haka kuma kada mu manta da shugabanninmu a cikin addu'o'inmu domin samun nasarar shugabancinsu wanda ƙasa tamu mai albarka da kuma samun cikakken zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba. Muna kuma ƙara kira ga musulmi da mu ƙara kyautata ayyukanmu a kan hanyoyin da addinin musulunci ya umurce mu na zaman lafiya da 'yan uwanmu ba tare da nuna bambancin siyasa ko kabilanci ko addinanci ba. Muna kira ga 'yan uwanmu masu hali da su taimaka ma gajiyayyu da marasa galihu da abinci domin samu sauke wannan farilla da watan Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala shi ba mu cikakken zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, shi wa shugabanninmu jagoranci kuma mu gama da wannan duniya lafiya. Allah ya sa muna cikin waɗanda zai sa aljanna firdausi akan aikin da za mu yi na wannan wata Ramadan ba tare da hisabi ba. Ramadan Karim, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.